Me ka sani game da fata wacce ake cewa skin a turanci? Fata a turanci ita ake cewa skin ko kuma a yaren likitanci integumentary system. Ba iya karewa da rufe sassan jiki kadai take ba. Fata a zahiri gaba ce mai zaman kanta a jikin adam. Ita ce gaba da tafi kowace girma, ta kai kashi 15 cikin 100 na nauyin jikin gaba daya. Bayan taimakawa da take a wajen daidaita zafin jiki, tana ba da muhimmanci ga sahihancin lafiyar jiki gaba daya. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani game da fata ta yadda za mu ƙara bata muhimmanci wajen kula da lafiyar ta gaba daya. Fata ruɓi biyu ce, akwai abin da ake cewa epidermis wanda shine sama wanda kowa yake gani a sama, sannan akwai dermis a kasanta wanda yake dauke da jijiyoyi da sauran abubuwa. Na biyu, akalla kullum kwayoyin halittar epidermis suna zubewa, ana maye gurbin su da sababbi. Yana daga cikin dalilin da ya sa ya kamata ana yin wanka akalla sau 2 a rana ko baka yi aikin da zai sa ka yi datti ba. Na uku, fata tana kare jiki daga abubuwan da su cutar da jiki kamar bacteria da sauran ƙananan halittu. Tana saita yanayin zafin jiki wanda ake cewa body temperature a turanci, sannan kuma tana taimakawa wajen kai sakon ciwo ko kuma zafi zuwa kwakwalwa. Sannan kuma tana haɗawa da kuma ajiye sinadarin vitamin D wanda za mu bayani a gaban shi. Amma daga ƙarshe kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, duk za ku samu sababbin bidiyon da muka ɗora.